Duk ɗan kwankwasiyya ya ce alhamdulillah, ya ƙara yi wa Allah godiya, ka yi rawarka da tsalle saboda Allah shi ke ba da nasara wa wanda ya so. Abba dai zama daram. Ko kuma 'yan gawuna is coming, 'yan gawuna has arrived. Muna ji muna gani muna tare da ku za ku ringa faɗuwa. Wallahi muna ji muna gani sai dai mu kira ambulance ɗauki mutum. Saboda duk mutumin da ya sa a ransa dole abinda Allah bai bashi ba, ya ce dole sai wayo da wayansa da dabararsa wai ya mallaki wannan abun. To wallahi Allah muna ji muna gani zai faɗi. Iyakacinmu da shi addu'a. Saboda shari'u daban-daban sun nuna cewar Abba shine da nasara. Abba zama daram. Abba zama daram. In za ku koma ku je ku tubar wa Allah wannan dagiyar da kuka yi da nuna mai cewar bai isa ba ma to.